من همزات شهاد وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله يا جماعة. Sha'uku ga watan biyar shekara ta 2022 na ran juma'a sha biyu ga watan Shawwal ko sha biyu a lirika misali har zuwa wani azumi sha biyu ga watan Shawwal hijira na 1443 na ranar juma'a yau. Muna neman ka taimake mu a nan da can. Muna neman ka mana tsari da dukkan masifan nan da can. Kai mana kariya daga dukkan bala'in duniya da ta lahira. Kai mana arziki mai yawa. Dan uwanmu Malam Yusuf Aliyu Kawu, Allah ya mara arzikin ɗa namiji waliyi mahaddacin Qur'ani. Ya sa sunan yaron sunansa shi ma Yusuf bin Yusuf. Radiyallahu anhu wa haka ba aka sa mahaddacin Qur'ani aka sa wanda zai kudi ne da yawa da tsawon kwana aka sa mai tausayi na kasa da shi ne Allah ya daukaka darajar mu baki dai wanda ne ya wuce wa ya wuce mu muna nan da Allah ya ce ya ibadiya kai mai kaya. Yace ya ibadiyal ladina amanu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Ya bayina wanda suka yi imani da ni Allah kadai kuma suka yi imani da manzona suka yi imani kuma da alqur'ani zalla babu gaurai. Ina aradi duniya ta ashe duniya ta Allah ce. Yace inna arabi kasata inna arabi duniyata wasi'at mayal wajiyati. Idan an mata ka a ninki ka gangara ka tafi aminka ka garko sai ka ji a ce barka da zuwa ka dawo ka garko jihar Kaduna. Idan an mata ka a nan kai kwatan karfi ka je Nasarawa duniya mai faɗi ne wasi'at mayal wajiyati. Amma duk inda ka je faɗi yaya ni kadai ba abu ni za ku bautata in dai bauta ne karka bautata ma annabawa ko mala'iku ko shehunnai ko waye ne a'a ni da na halice ka ne za ka bautata shi mai hawa da gangara za'iqatul maut qul innal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Za'iqatul maut sai an ɗanɗana masa azaba ta mutu su maza na ja ya sha bacci ilaina gare mu turjauna za'a juyo na ko Allah ya sa mu tafi da rahama mai yawa. Wallazina amanu samun amanu littafin duk wani kato goge babu amanu sai dai kabaru. Wallazina amanu qur'ani zalla kenan shi muka sani shi muka kare. Wallazina amanu waɗanda suka yi imani da da manzon da haske alqur'ani wa amilus salihati suka yi ayyuka ingantattun ayyuka. Allah ya ce in dai sun taho gare mu lalubawwi annahu za mu ɗaura sassaukar da su ni na da jannati a gona kurafa benaye
bena yi bena yi ba irin bene na inda ruwa wanda magis ka zo sai da jimat ya ce ya mana shi gurafan bena yi masu kyau da zarin yan kaci al'anhar ko raba na gudana a karkashi za a fita a da ja halidi na fiya har abada har abada har abada bayan abada sai zo da fili jami'i ya ce ni'ima madalla ni'ima madalla ajaru da ladan al'amili na ma'aikata yanzu ana biyan sojoji ka je ka sami wanda ka karba da ce kai ma sojan sai ma sun zarga shi ce zaune Allah ba sai sun gama karba sai ka gane kura to kuma Allah ka san Allah ba kawai kama wani gausa aikin banza ko sallan ma don guri kai sannan shi ne Allah zai biya kaji fa ba maganar ceto nikma madalla ajaru ladan al'amilina ma'aikata ku suwaye ma'aikata alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun wai dun kalka ne kan ko dalalin malik ibrahim a gurzo ka zo mana ci suwaye yace walladhina amanu wa amilu salihati lam barbi annahum zama sauke min aljannati abuna warba mu'ajisu abinaye tajrimi tajar amar barkace ina gidan sama korama zai gudana halin da kusan da goma fiya a ciki yace nigima madan lada ajaru lada al'amilina ma'aikata sai ce allazina safaru wani da suka yi hakuri mana Allah ya yesu sun hakura wa ala rabbihim bisa ga ubangijinsu yatawakkaluna suke dogara mu dogara ga Allah zai dauke mana wannan bala'i zai zama tarihi insha Allah masu yi Allah ya san su kuma daman ma shi ya ba su muna roƙo ya ɓace daman ya yi maganin su cikin lokaci yanzu kai ma da abin da akwai buhun shinkafa hudu a ɗakin ga jarkan manja bakwai ga na man gyaɗa ga buhun gishiri ga buhun suga ga bai duk haka kiya shi bai ɗaukan ko ɗaya da aka hannu da rizka wanda ba ta isa ta ɗauki abincinta ba amma Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu Allahu ya rasu ku hashe ke ciyar da ita wa iya kun da ku da kuka tara hukunan a daji banda komi to shi wancan mai ja da cikin mai yake da shi tsohon tsufa yanzu shiga shekarsa gari na waya wasu ya fita ya fita kuma ya fagwala zai samu har ma yana da ƴaƴa ya je ya nemo ya kawo su ya sa bakin su ya hoko وكيف تمام الفقر والله رازقهم وليرزقنا ادوار وانتم البحري كذا دبا كان دورن تلوشي ga kuma noma da ke ga gare ka to ya kake jin dorin talauci Allah yana azurta tsuntsaye da kifaye a cikin ruwa amma ya rzuquha Allah shike cede ita wa iyyakum takum wa huwa as-samiu Allah shine mai yawan ji mu roke shi kawai al-alim Allah shine mai yawan sani ya san inda bayi suke wa la ilaha illa Allah man dalala samawati wa la arda zakara al-shamsu wal qamar la yaqulunna Allah
samawati waye kamfanin samai kamfanin samai na waye waye creating waye halitta samai wala arda waye halitta kasai da kun da ke cikin samai da kasai me kawaiji ne me hadari ne me buhari da muslimu ne me turmuzi ne yake zalale a dan shi'a ne ahlus sunna ne sai ce Allah Allah to inde Allah ne to shi an ka banza ke ahlus sunna ka banza ke sai ka zauna ya baka sunan da ya baka kan ka musulmi wasakara shamsa yahuda rana ala haka wal qamara yahuda wata la yaquluna za su ce Allah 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 to ba anna ta aka yau fa kuna ake karkatar da su araba su da alqur'ani tilo duk littafin da kafa a duniya ba alqur'ani makaka zaki mai boka jami'a guda ya Allahu yabudu ku dube shi kafa gudan sani abubakar mai gol yanzu yake sallah da dansa shi sani sadar yayi yaro sai kaudi abin sa shi kaudi ya karanta kaga dada da bai karatu bai ga uban sa ya sadar da kaza shi kaga dai sani na yin sadar shi yaro kaudi abin sa ya bi shi kaudi kuma yana bi shi amma shi kaudi al-ilm da ilimi yake yi amma inda shekaran jiya can ne yadda ka dace ka ba ka da kai kai ma shi yake yana ba sabon na kan da su daga nan kai karatu ka sa yara su karatu kawai su kuma wuce ka kar kai da ku daidai su wuce ka a wurin doron Allah ne ku yi sai ne ka wuce su gaskiya kana jin yace Allahu Allah ya sulu rizka shi ke shi da kudi mun ka ji arzis ka kudi ba wato abu ba kudi ne ke sai ba kudi limai ya sha ga wanda ya ga dama mun ka ji ga wanda yake so to annan yana son annan Allah na son annan inna la ilaha illa kadi ga wanda ya ga dama sai ya shimfi damar kudi da kayar kudi kuma sai ce min ibadi daga bayan sa kuma wai ka tura da kun ta kama wani in an ba shi jari ai hasari in an bar shi dani shi zaki bai ka tura ana kuma da sai a inda ne aka tura masa kenan to akwai da shi Allah ya ce akwai inna Allaha yaka Allah bi kulli shay'in kama da komi alimun da yawan sani shi ya san dalilin da ya hana shi ya kuma raba shi da inda bai kawo shi har ma wani lokaci ka ga buru da burun da karfasa ana ruwa suna fadowa kasa buru karfasa kuma manya-manya wadai kai fito ga gari na fito lokacin mugun ba da na zuwa aka ruwa sai daga buru ko katu a kasa a ruwan sama tudu na ce an dalili ana ta neman ka ruwa shi na kan katu waye gaya maka inda ya ga dama zai azurta ne a cikin bayan ruwa zai baka ba haya ne na arwa ya kuma raya kasa da ruwan min ba da mota ba ta mace da ya kullu Allah sai ka ji suna ce Allah da kul kai annabi Muhammad da mai koyi da annabi Muhammad ka ce alhamdulillah godiya ya tabbata ga Allah inda sun ce Allah shine sama da kasa risala da askari ba kayan Allah bane kayan shedanu ne ba da aksaru mafi yawan su da ake nuna ba su da kwakwalwa wa ma ra'a
rayuwa da muke ciki a duniya na koma baya ita duniya koma baya ne yaya ka dube ka jiya inda kake jiya saboda a gadas sai jiwa ra kuma aka baka ka kowa sauri ka shiga daji yau sai ne ka gara kuma suna tafiya kana zaune baka motsa ko ni na kaga an koma baya kenan da ko da sabin ka fito ba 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 dan sai an samu wani dan sanda ana wani cokalawa wai kaman ana a dokar ya ce kuma fa kukuce shi ne a duniya an koma baya kenan ai ba shi gaba ba kuma an koma baya kenan kana tafiya wani kana kawo kana kina ce sanda baba kuma dole ka ansa ke ka jore fitina kuma ba kai kai ba wai halaran ka ya kawo ya kuma shi ke sanda baba kuma dole ka ansa Al-hakumu al-takasu tare dukiya ya shagaltar da yanzu dai kana zaune dai ana amma kana ce da safi ne yi kawai ga abin da zaka yi kai ba ka gani zama ne kawai zaune da kai nan to me ya shagaltar da kai al-hakumu kuka kura al-hakumu al-takasu haka za ta shagaltar da kai hatta da mutumul maqadira ana zaune ko su malamin shi su na dika aya cika ga mara sa imani a zuwa cire maka riga karfi da yake cire ma riga a cire ma wando a cire ma komai a cire lokaci ya yi kuma wani na wuce da cire a bashi rigunan da wandon kan dan karan da gaggar kan wanke shi ta amma sai kawo wani da Allah ya dinga yi ko ko ma bai buɗe an gama karan da kuma ji aure matar dan tana da kai sun samu bawa shi ta aika shi ba da buɗe Allah ta rama da biya. Kai magiya. Lahau. Walakin. Wa inna dara al-akhirah lallayl layl la karshe. Layl haywan shine rayuwa. Kaji a haywan dabbobi. Amma nan sai ce layl haywan shine rayuwa. Don kuma cin rayuwa in dai akai nasara aka zama inuwa an zauna ki. Don ku aka rashin nasara aka zauna a rana an zauna ke. Laliyan hayawanu shi ne rayuwa. Amma ya yi magana ya ce laukanu ya alamuna da dai suna sanin Allah da sun bar kowane harka sun kama Allah. Sani ke ci. Babban kogi yana cinye mutane kuma in yazo cinye mutanen ma cewa ake yi sun yi karo da itace wai ka ji dan ga shi yana tudu ba da shi ake fice a wani itace zuwa hamu a ruwa sai jirgin ya karo sai aka mutu ko ba ta ba itace ba zai mutar da jirgin ba ka ji ka ji bai zaraki mu idan sun hawo fil mulki cikin kwani ana tafiya wannan na shan taba wannan na shan giya wannan na tura kalin taba amru a hanci wannan na fallo goro wannan na shirko kayya sai ka ga kawai jirgi yayi haka rim sai ka ji mutum ya cip rim dai ba dai kuma daga ba wani kuma in yi rim sai ya dan daga kaɗan sai ka ji da'awun da Allah Allah ba za su ce ya Allah ba Allah shi ne ta muke ce da'awullah Allah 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 tun ana faɗa ba ki sai dai haka kuma Allah ya kawo sifar ajabtin din mukhlisina lahu din
su tsarkake addini ba mai saka musu da alheri ba mai tsirar da su a jirgin nan sai Allah sai Allah aljum ana tafiya ko hira kamar jirgin mai dakon 200 karami kenan ko 300 ko 500 sai ka jirgin jirgin nan ya shara da mai tuka jirgin don wani zai bude ma sai ka ja mar asha tafiya kawai mukhlisi lillahi din iska na ji ana ha ana ji ana ha da kyau in Allah amanna ga ba sai ka ji mutiya ni na da sauka ko da na da sauka sai ni ja ni na da sauka wallahi lai da sauka da na da sauka wallahi na ba zai kiyaye mun nan mukhlisi lillahi din falamma najahum Allah ila al-bahri kan Allah ya kira da su aka taka tudu kuma iza mun sai ka ji kuma ya shirku na haba ya san tuke ne kuma ya ran nan ne yanzu da yanzu ya taka biliki Allah ya ce za mu saki abuwa ba mu saki ba ya taka biliki ba to Allah saki ne dai shi shi haka amur haka aji haka aruwa duk inda ne tsirar da kai shirka yace za a goma sam da haka nan kuma sun dawo tu يشركون صنع حتى ولد الله ليكفروا بما آتيناهم وليتبدوا فسوف يعلمون يكفر الرسل والكافر لما جمد عند آتيناهم الله صنع تيرا وليتمتعوا صداو دنيا كما ستجن داري دماتوا صداء وليتمتعوا jindadi duniya shi ta marke a jindadi ba sau bai adamu na da sannan za a sani abinda za a hatu ai za a sake dawo idan an dawo na biyu ai ka gaba za a fita ba ko in an shiga an cif da mutum shi ke nan ka san na dawo na biyu maza ce ba ka ba marasa kan gado na shiga za na za ka shiga ka shiga da Allah ba za shi a tafiya ka ga inda ba zai fita maki ba za shi a tafiya da Allah to sai ne shekaru nawa ake haihu ta ne anan dole in kuma na bin da ta sha ta kiya ka ba tafiya gaba bil 50 bayan bil 50 na ruwa ba wani tsawa ba sai dai ga jirgi ta ta ne kawai ne ka yi juru amma na ga dare akwai jugo din da kai na baki ruwa din ne ko eh aka musu ba muka wuce a ya ka zo ba yau na da dukkan su gudan kaje da jiho to na garin wayan nan ba wannan da kake gani a yana saboda tsiri tafiya suke a cikin jirgi ana tafiya an cika wani da jirgi za ji aikin hanya sai dai tsawa aka ji jirgin ya zaki kawai ga yan cirani ga yan gari ga yan mata ga yara a ba so aminu da suka yi ta mutu ba sai dai ka zo gida baka ga bakon ku ba sai ce Allah sarki ashe shi ma ya tafi taimako Allah ce dan kai Allah kawai awala wa yarau anna tunjiya ya ce birni ne yau kuma ka je ka tabbatar birni ne in ka shiga ko da kyauta ba ka ganin alamu ko ina hasken mutane annahu ja'alna maka sanya maka haraman wuri mai daraja alilan amincacce ana shafiya ana shafiya ana shafiya gwargwadon imanin ka gwargwadon samun harama wurin tsarare adina amincacciya amma wayuta haddafin nasu ana kashe mutane min abin daura da su ana kashe-kashe su ko suna cikin aminci amma bele ba ilin da kalere duk abin da ba alƙur'ani ba sunan shi farna yu'minu na shi za su yi imani ga alƙur'ani ka kama wani takarda
wa bi ni'matillahi hikmar Allah da ya tsare lafiyanka kuma su bari gari ya furo su ke kafircewa Allah mu yadda da alqur'ani mu wala ta da alqur'ani mu sai azam alqur'ani wa ma ja'alallahu min ma'a nimmanin tara kamar wanda ya kawahili da ahalari da ishimawi da buhari da musulmi ya yi kirkira alal layi bisa ga allah kaziban ƙarya ya ce allah ya ce aukar zaba ko ya ƙayyata bilharki manzan allu aukar zaba bilharki ko ya ƙayyata alƙur'ani lamma ja a hu lokacin da alƙur'ani ya tau to wanda ya ce ƙur'ani kawai alaisa ba shi ne fi jahannama cikin wutan jahannama matsawan wajen zama lilkafiri na ka'arna a kwai mata addini da muka turo annabi Muhammad shine alqur'ani ba ka dauka wani littafi ka ci annabi Muhammad ya sani fina cikin addini da muka turo Muhammad lan nahdi annahu za mu shirye da su subula na titi din dai ka bi mu za mu bada maka titi in baka bi mu ba kuma shi nan za su bada maka titi su wa inna allaha haqiqa al lama allemo sinina yana tare da masu kade tashi te makonsa yana tare da masu kade tashi allahumma arzuqna min hum bismillahirrahmanirrahim rasul allah mai rahama mai jinka ya agace mu duniya da lafiya lamun talatin mimun kuma arba'in ya ce ka saurara muhibban duru lamun duniya sun yadda daga rum babu wata dabla mai ƙarfi a duk duniya kamar ita ne rum sun ɗaukaka da girma kuma suna amfani da injila ran nan sai aka turo marasa addini suka yi yaƙi suka rinjaye rum suka samu nasara a kansu Allah bai musu bai ce kwarin gudbatin rum mutanen rum an rinjaye su fi
fi adanan arni kusan da kasar su aka ci mutuncin su amma Allah sai kawo wahal wa husuma mutanen rum min ba'al galadin bayan garba da aka yi sayyidin kuma su ma za su yi garba amma fi birisin cikin shekara daya ko uku ko biyar ko bakwai ko wata Allah ji illahi al'amru ahlan marina hannun Allah ne min qabl gaban yana hannun Allah wa min ba'd bayan yana hannun Allah kun kuma da wani bai shi yana da hannu amma ranar da su mutanen rum za su sayi maulid jari akan peka wa yawma idhan ranan ya farahul mu'minuna mutanen duniya masu imani za su yi farin ciki ba mutanen makka ba a tafsirinka duk mai imani a duniya in an gama da Allah yana cewa alhamdulillah ya farahul mu'minuna mu'minai suna farin ciki bin nasarillahi da taimakon Allah Allah ka taimake mu akan tsinin yansuru man yasha Allah na taimaka ma wanda ya ga dama wa huwa al-aziz Allah shine kuwayi Tawa arba himu ne tafsira wa ala Allah la yughlimu Allahu wa ala walakin aqdarna la yaqlamu ya adamuna zahiran min alhayati ad-dunya kayamuna zahiran min alhayati ad-dunya Allah ne ya kara soyayya tsakanin su da mazajin su ya dora su a kansu idan sun fada su yadda Allah sa ku fada alheri kuma su yadda wa adallahu alqawlan da Allah ya ce wa mutanen rum za su nasara akan arna alqawlan Allah la yuqlimu Allah wa'dahu Allah bai saba alqawli yanda yake so ka zaman nan sai ka zama ai ta tsari akan ka ai ta jure jure akan ka amma ina sai ga kai ka inda yake so walakin akthar an-nas sai ma bi yawan mutane na duniya in su goma ne tara la ya dan ba su sanin ma su ko na sanar da mutanen duniya ya da kuma suna sanin zahirin bin al-hatina abin da ke fili na duniya sun san shi mutane a hidda ke sararin duniya haka sun san shi shekara aka mutu ya shekara 70 60 90 sama haddari in bai ji bai san qur'ani ba sai ya gashi dan mulalle a shi duniya kawai ya san yau da duk yau mai ta ce daily trust mai ta ba dot ba ko daily trust tomorrow akan ko za ka samu labari mara kyau ke وهم عن الآخرة عما جمد لاهرة قلنا القرآن وهم سوء عن الآخرة جمد من كرشي ما لقرآن هم سوء غافلون سوء كم كلا شمع كم أنا مغانا دائرة كم رواية جيغاني أما للا كيف هو هم سوء غافلون بصحن تو تدري مكتي مكتي تو ترانا ما مكتي kakanke kasuwa kaga dan kasuwa yanda Qur'ani shi sabo yana karatu idan an ce na wani sai aje ce kaza ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza ne asiya ba sai ba sai goma Qur'ani da haka zai yi ni ba zai lalace ba to kai ka yi ni ba Qur'ani da daddar ba Qur'ani baka san al-Qur'ani kuma kana gaba da al-Qur'ani shi islamiyyar da mamaye kamar da mission ba baka sa da ayyan ka da matan ka balle zallan namu eh kallan namu alu alhamdu wa husan alif dam alif dam jaye ni ara alif dam jaye ni ara tara to namu ke no daga sai ka hada alantar kai ba to shi ba kai ba wancan din islamiya ka ce ba ba kai da shi ba to goko kai da shi kai shi ma da yana zai cece ka ne ka ta ga yayi sallah da shi farasanci shi larabcin ma ba kowanne yake sallar shi ba
Ƙur'anin nan da kadai duk ya gane cikin da kake da Ƙur'anin nan kadai za ka yi, kuma ba a yarda ka auri translation shi da boko ko da faransanci a rubuta ka karanta ba, har ya kake ba yarda ba. Yadda kake Annabi Muhammad ya karanta, haka za ka karanta da karkana da kuntu Rasulullahi iswatun hasana. In dai ba haka ka karanta shi ba, to ba Ƙur'anin ka karanta. Wai an rubuta translation bismillah ka karanta kai sallah da shi, ba ka da sallah. Wannan Ƙur'anin nan da kake ginin nan shi ake so ka duba ta ce alif lam mim zalika alkitabu la rayba fih. Amma wai a translation ba yadda ba, ana so ka ga baƙin a zuciyarka rubutun daratun Ƙur'anan arabiyyan ghayra zai'i wal jinn. Kuma zalla in ka yadda da suna da Al-Qur'ani mishan kake baka musulmi, babu wani addini sunniyu, babu wani addini shi'iyu, babu wani addini ɗarkiyu, addini wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kaffatan. Gaskiya ne wannan Qur'ani ya faɗa gaskiya. In ka yadda ka rufa makanka asiri gobe da safe, in ka yi ka tona makanka asiri nan da can, ya nan maganar da kai kenan. Kai nake ce na ko awala ya daba da rami su kuma za a zo a yi cikin wanda aka samu fasa kuri ne
wanda goron sankara ta cinye shi kai kasar da Allah zai amfani da goron mai sankara wa in tuni ko kuma fiyon wanda ke kan kasa ka ta shi ne wa inna kasiran minan nas bil qali albiyin arman rubuni na sallah da gudu yake sallah yana sauki saboda muhimmancin abin da ke gaban sa ya fi sallah yawa azake na ai tunda yana sallah yana sauki malai kuma ah to ai amsa da ke ga maka abin da ke gaban sa din ya fi sallah salamu alaikum salamu alaikum Allah karama salamu alaikum shi sallaman ma baka san ana masa ruwa bane salamu alaikum salamu alaikum kalma salama to jami'a salama ne wannan salama ma Allah assalamu alaikum salamun alaikum dukkan badu shi na shi yadda shi duk yadda ka zo duniya baka san wannan tsari na Allah ba wallahi an ne kake kawai sun ruba maka ne amma ka sani ba zan ruba maka har ne ni kawai ne ba ki rubi ba ne ba sa kwace ne ce ba rubi ka in dai ka zo duniyar nan an kawo ka kai dauka ma kai ka kawo kanka tajiri to in dai ba ka san alqur'ana kallo an kuma in ka san qur'ani sai kai aiki ne aiki ne shi kuma kamar yadda Allah ya ce in ba haka ba to abu ta baci awalam yasiru awalam yasiru fil ardi kawo suke auna ranar yadda za a tarko na auna
ashe bawdan ya zo ya dauke tarkon ya koma cikin ciyawa yayi bakam yana jira yana da yaro tibi wanda ke rike masa jaka suna zuwa anan wai bin kafan shi ka ji neman masifa wai suna bin kafan bawdan su kake na yaje da tarkon haka bawdan nan da ya zakura yayin alhaji dan zo madina da mu da ya tsalle sai ya rike kan bawdan suka buga ntb sama yana da hankali kamar na Hausa sai yana ce wannan tibin ka san kuka yanke aka ransa kodi yayi to abin da nake so ga maka bawunan da ya ji ma tsaya da kanshi ne duk kan sai gudu subhanallah abin da nake so ga maka billahi la ilaha illa allah bawunan da ya samu ya kafafce hannunsa saboda karfinsa anan kawai ta kuce shi subhanallah duk ibiyo ba mai kama wanda ta yi duka ne kai duk kasar da duka ne kai duk tara ba inda na sani a samu wani mutum da karfi irin wannan an mutu dan uwansu ne a kone daga adamawa na zo shi kuma daga kamar yi wani daga adamawa ya ta gani ba wani ka don gudu ta yi ta ji dan kaɗa zaƙi me poco suena así de la que está por eso pero yo lo voy a hacer así que voy a hacer así que me lo cuba así que me lo cuba y a faro la arda sin yegeni no se entiende ahora no se entiende ahora ahora si tú te usas buena basta marica eso que me quedan los malas nunca da una cabeza vaya muy en que eso a mí a tu eche va a limpiar a tu unia sea el cuadrán así que el chico es el que se crea tu cuadrán sai na ce ran ka ne yanzu wannan gini shekara na wace shekara dubu ya ce aje a nuna mana komi da komi mu dawo kuka je muka nuna mana ina abin da ake yanzu na shekara kawai su sani suke yi na gidansu wannan to tun shekara dubu na akwai shi kuma in ruwa ya zo bai taruwa ya gangara ya kuma na kasa ne ya kin daura ba ce ya nuna mana aka nuna mana daular Hausawa aka nuna mana daular Fulani aka nuna mana in an daura mutum in an ce binan ya sako na ce to nan za mu bi sarki ya gani 20 bahaushe ne da babulatin da babbar bari da dukkanin suna da gininsu kafin zuwan nasara ya zo ko me kai kin gaske don ga kai kai kana gani wai an waye fada da an zo ga da wani wai wai menene no ka ko yin ka ka ko kakanka da ka ko daure gidanku وعفروا العرب سوريا كذا وعملوا سنجارة كباز موتاتا أكثر تيدا من ما عملوها جيدا يدا كبكرا هايو جيدا داك الجيع كيو بارجيش وجاء أكم رسولهم دين بجنا يعلاو وكيني من ذلنس سنكو مصد ونجوتي سكي كل موشيم وندي لا يؤون الكرني بأمالي لأقرآني ما أقامان yau ba yanayin duwa ake bagare duwan da ake amfani yau wannan allah ne kawo shi ba duk ya kama mutar idan ma ba a hoto ai akwai da za ka dauka ka ji wa'azi ko an yi banda kudin sayar da hoto na 5,000 zai yi 10,000 to ai akwai da za sa wa'azi a to an kama ka an kama ka ba sai dai duwa ta shirya karya ba yanzu azumin na yin gina rediyon da karta kuwa kira na ke to ga ta matan kace to su zani ne kwan nan su ajiyar da musulman su ko su dan sa fata da su waye su suke hada ku ni tun bar kuma ba wai son abin da ke ba ina almajirin da haka 400,000 ai wanda baki cikin jewa ya kare ka gama karatu ba da 400,000 ba a haka 400,000 da kai mai Idrisu a gidan rediyo ce yanzu za su rayu ma malami babban malamin mu daga riga sama da Ibrahim an fara sai gina rediyo da kuma ce da 400,000 billahi da cikin gidan da shi 400,000 nan sai kira su fara to Allah kuma Alhaji Abdullahi dan shi ga mu ce Allah ka shawo ka ba su shawara a ban 400,000 a ba har da 400,000 so aje ma masallaci 400,000 ce ba zai yi ba ba zai yi ba ko zai yi bai da cikin da zai yi shaka ka ba ne 400,000 yanzu wannan ya ga 400,000 ya fara kasuwa ko an koyo ne da kafuka ya hada ke sarwa ba kudi zai ba ne ce to Allah ya zo
kuro su aljini ka kawo matasa ƴaƴan masu albarka haka mai da abin nan gashi nan ko ina duniya in da ke jin Hausa suna yi turanci da farashin din nan gane dan Najeriya ne yaron nan da turanci yake buka a can kan da kuma larabci qur'ani zalla kuma ana kai to so gira ne so zai gane ni Allah ka lokaci kada kira na cikin layin da jini ba ni da ban cikin wannan tafiya dama gaba sai na tuka ba da kudin da lokaci inda na ce ka ba ni ba ni za ka yi ja Allah ba mana to sun ce ni yace wa ja'atuhu rusuluhum bil bayyinat manzali su sun tawo musu da hujjoji Allah ya ce fa ma kana Allah li yazlimahum Allah bai zalunta su kuma bai zalunce su lakin kanu anfusahum yazlimun mutane su suka cicika su yanzu mutum nawa ne yake kai kan yaronsa wajen karatun addu'o duk da kai gwamnati take cewa hauka zan fara karatun addu'o a yara ƙarya take ba abin da gwamnati take a duniya irin karatun ba duk wani shege da ya zo maka a ana so a daidaita su a yi kaza kaza ƙarya maka yin Qur'ani kuma wannan Qur'anin da kuke kiyaye haka kuka same shi ubanka haka ya sama kakanka mai godo haka ya sama kakanka mai kujera haka ya sama kai ma haka ka same shi haka za a wuce da kai zuwa wutar Qur'anin nan ba wani yara da za a yi inda yaran sun karbi islamiyoyi islamiya ne ita ce muka zo da ita muka kokai boko karfe biyu ko ba ita ba ce duk tsarin da boko ke yi haka ce islamiya da bakin ado malami na tsaye dalibi na zaune girgiri mu kuma na ado yaro na zaune malami na zaune kasa alamu kusin alizai to amma mun gina da yamma ba karɓa ba in dai da bokon ana nuna agwagwa mu ma nan muna nuna agwagwa in da bokon ana nuna kaza mu ma nan muna nuna kaza ko ba yana bane dan jabban Qur'ani suke ki kuma mun gano da ƙarya ce ba wani tsari da zama mai hado Allah mu haka za mu yi kai billahi kuma kana tabawa ba izala kake ba tabayyana ma kace ta ce ka bishani ai ba wai dun baka yi imani mun mun yi imani da shi zai kama ka amma shin ke da wani ne ce ai ya san din nan ma ba a saukar da shi bin ya bana kace to maka daya kira sunan kan danne da har ma ku nace ya sun uwani Allah ka tsine masa wa qur'an la tu wani Allah ka lala ta shi in ka da bidal musa Allah ka yi ga ga shi ga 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 ai ba wai imani ka kiro mun ne muka yi bilib zai yi okay understand bane headmaster mun ne mun yi bilib in mun yi Allah zai mana ba wai kai da kai da ba kuma dai bada kaka alqur'ani ake yi kuma sai qur'ani ya kai kai insha Allah ani sai ya kai kai wannan halin da Allah ka la ai ma kullun lokacin shi ya kara inda kan yahuduna wannan wane ne an kara mutanen zare suka ki a hakan ta ba kai shi yara da manyan guduna kamar suna sai da goro robo gare muka billahi lati alamana nan qur'ani kuma an ce shi fi lawhim mahfuzin allo inda kana so ka mori wa qur'ani kai allo ta tafsir allo ko ma na hafsu din ne ka rubuta allo ka ka inda kana to sai domin ka bar qur'ani wannan cewa ma da kai to ka iya wannan kara allo za ka maimaita su dari sai ka ga abu ya san sai sai kira shi bin lauyin mabuzu malamai suka ce ba wannan allon bane allo ne a cikin jiye mun yadda amma shi wannan allon ba ya suna shi da larabci Oh no. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim.